ku kiyaye, hatta da duniyar sama da duniyar ƙasa, ina nufin sama ta 1 zuwa 7, ƙasa ta 1 zuwa 7, gaba ɗayansu asalin samuwarsu sel da can hayaki ne. mai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim sun mastawa ila sama'i. Lokacin da ubangiji ya nufi samar da sammai, ka gani wahiyar dukhan, ai da hayaki ce. Da ya so sama ta zama sama, ƙasa ta zama sama, sai ya ce wahiyar dukhan. Qur'ani sai ce da hayaki ne. Hayakin mai ƙwayoyin halittu ne, kamar a ce hayakin taya, hayakin risho, hayakin bola da ake konawa, hayakin duk wani abu. Wannan hayakin da kake gani ƙwayoyin halittu ne suka haɗu suka zama mai hayaki. To ita duniyar a lokacin gaba ɗaya ƙwayoyin halittun duniya ne suka zama hayaki. wahiyar dukhan faƙala laha, sai ubangiji ya ce da sama walil ardi da ƙasa itiya ɗau'an aukar han, ku zo min kuna masu so ko kuna masu ƙi, kuna masu biyayya gare ni, kuna so ko kuna ƙi. Ƙala ta tasniya ce, sama da ƙasa suka ce ataina ɗa'i'in, mun zo muna masu biyayya gare ka yadda kake so ka gamu. Yaya suka zo? Sai hayakin ya dunkule ya zama kamar ƙwallo, kawai sai suka taho dum, sai suka manne. Wannan ƙwallon da Allah ya kirawo su ita ce sama da ƙasa. To yayin da Allah ya kirawo sama da ƙasan, ku yi haƙuri a rufai, to shi Allah ina yake? Ashe sama da ƙasa bayi ne. In ka ce Allah yana sama, in ka ce Allah yana ƙasa, to kafin sama ta zama sama, kafin ƙasa ta zama sama, lokacin da ikirawo saman da ƙasan suna hayaki suka zama ƙwallo, to shi a ina yake? Da Allah an gano wani karatu? Hankali ya tafi ganowa? Wanda ya so halittar halitta sai ya ce kai hayaki, zo min, ina so ka zama ƙwallo, zo min ku tattari gaba ɗaya waɗannan ƙwayoyin da suka zama hayaki ku zama ƙwallo ɗaya. Sai suka zama ƙwallo ɗaya. Bari ma ku ji wata kalma, wannan ƙwallon da ya zama sai ya ce haza khalqullah, wannan ƙwallon ita ce halitta ta, wanda duk wata halitta za ta fita daga cikinsa.